Allah gidan ciya mun gidan. Ni ne. Anya ko wannan kalwe ke? Kai, wannan ba kalwe ke. Kawai. Allah na ce gaya ma. Wai daga ajawa ta ɗaki in shiga gida in fito na neme ta na rasa. Ni ne. Ni ne. Ni ne. Ku ba ku san mahaukaci ba ne? Dukan sa kuke yi. Sannu. Ni ne. Ba ni ba ne. Ni ne. Ba ni ba. Subscribe domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryen